ba mu da ilimi ba 'yan arewa ba mu ne sun kowa na raina mu ni yayansa ne a siyasa. Ko da ake cewa in je in yi wa Peter Obi mataimaki nace ni ban da matsala amma a kawo karateriya ba mu ne ba mu da ilimi ba 'yan arewa ba mu ne sun kowa na raina mu ni yayansa ne a siyasa kuma duk abin da aka ɗauko sa criteria da ilimi ni ba sa na bane a ilimi ni na da PhD a civil engineer rike mukamai ba irin mukamai ɗaya maka performance ɗinmu ma aikin da muka yi ba iri ɗaya bane a jihar su da jihar mun ce a kawo wanda ke cewa mu je mu ce ku kawo menene criteria da za a je ni masa saboda hakan an zo ma za a ce a kawo criteria ai hankali muke ake ko kuma wannan jama'iyya ai mu muke gina ta ba kamar PDP ba ce da duk muka zo muka haɗu waɗansu suka shigo ko APC kawai shi kenan mutum ya zo ya taka hayi saboda haka mu muna nan muna jira kuma a shiga muke yi magana da kowa amma duk abin da za a yi shiri da gaskiya